sabo ku bude kunne idan ku ji zance. Yau bayani zan ba ku yadda lamarin ya zo a hukunce. Shi aure sunna ne kuma mai karfi a addinance, amma akwai sharuɗa in kun bi su tabbas za ku yi dace. Ladar da wala adirara kun ji abun da annabu ya ce, ba cuta ba cutarwa a lamarin aure ku ji zance. Wannan hadisi ne sahihi wanda aka tantance a tsakanin miji da mata, ba a san fitina ko ya ce. Matan aure mazinata a kun shiga uku kun lalace, zunubin ku akwai girma haka annabinmu Muhammadu ya ce. Za ku sha mummunar azaba a wadda ba ta faɗo a kwatance. Rabbana ya shirya amumu da ku gaba da idan mu dace. Matan aure 'yan gulma munafukai masu kulle-kulle, ba ku nan gidan ba ku can gidan kun ba da rawar ku da tsalle. Ku ke kawo mutuwar aure daga ƙarshe sai ku sulale, da aure 'yan munafuka gara aure 'yan bai sayar da kaule. Matar aure mai bin boka yayi tabbas kin kashe kanki. Bin boka ba shi da riba dan zai raba ki da addininki. Dogaro ga Allah a jari ne, Allah shi zai miki doki. Komai ki bar wa ta'ala, ubangiji na sarkin sarki. In mijinki talaka ne kare ki raina dukkan abun da ya kawo. Ki mai addu'a in ya je nema Allah ya sa ya dawo. Kuma Allah tsare shi da sharrin mahasada ko mugun ciwo. In ya hau hanya kar ya yi gamo da kowane irin farawo. Matan aure ku ji tsoron Allah, ku rike mazan ku da gaske. Sai kun bi mazan ku akan shari'a sannan ne za ku ga haske. Ladabi da biyayya a shi za ya samu jinki ya soke a take. Duk abun da kike nema zai yi miki shi zuciyarsa wanke. Matar aure ɗare toto ubangiji Allah shirya ki. Rabbana ya gyara halinki ya zama kin zama matar kirki. Ko matar aure mai maɗigo wannan mummunar aiki, ilahu ya shirya ki ya azaki akan hanya mai tsarki. Jinjina ga matan aure masu sanya mazan su nishadi. Allahu ya sa ku gama lafiya ku ƙetare siradi. A kiyama ya zam kun dace lahirar ku ta zama da daɗi. Duniya budurwar wawa ko abiye da shi zai faɗi. Yusuf Zalloto ni ke rera waƙar matan aure, ko bahaushiya ko bai